manzan Allah shuma gaba, kai kadai abin nema, ya shugaba, ya shugaba, kai nake wa baitoci na, ya rasulullah, ya kanzullah, ya abdullah, da'iman sai kai, ya na farkon halitta, annabi ban sirrin yabanka, mai ta yi har gaban abada, ba zan kuma dakata ba. Ya na farkon halitta, annabi ba mu sirrin yabanka, ni dai har gaban abada, ba zan kuma dakata ba. Da farko rabbi Allah zan sanyo abin girmamawa, ya kalibu ya raziku sarkin nan da ke baiwa kowa, kai kadai kake tilo, ba ka da wajen kwatantawa, ba uwa ba uba hakanan kake ba amma tilastawa, kai ne anan kai ne a can, matsayin ka ba misaltawa, ko hankali da tunani sun yi kaɗan su zama karantawa, matsayin ilahu Allah sarki ya wuce sanin kowa. Faro dubu na salati gun manzan maɗan ƙurayshawa, Allah kai ka zaɓe shi, kai ka aje shi a ɓangaren ƙurayshawa, ya zo da hailala da salati don rangwame a kowa, sallah biyar azumi zakka hajji gidan annabawa, a cikin salatin kasa da iyalan ɗa annabin kowa, kamar su sayyada Fatima aika ce ga ɗan ƙurayshawa, to rabbana ka yarje mana mu ta yabo ga annabin kowa. Ya na farkon halitta, annabi ba mu sirrin yabanka, ni dai har gaban abada, ba zan kuma dakata ba. Ya aminul amanati, ya hasken da ya haske kowa, ya fasihul hisari mai matsayin da ya zarce kowa, ya karimul mukallamu mai girma abin girmamawa, dukkan musulmi ko mai san Allah za ya so kaɗan baiwa, mimun da ha'un da mimun dalil ne abin so ga kowa, ta manzo rasulu mai haƙuri gwanin barantawa, sunansa ma kaɗai akan kira, kowa kwatafi yake wa Muhammadu. Farin cikin halittu san mai kasai yaban annabina, ya rabbi Allah ka bar mu da kaunar annabi shugabana, sannan da begen Muhammad kullum mi tarero wa juna, wai ina masoya manzan mu ku zo mu dan nuna murna, ni farin ciki mi ta salati da zuwan annabina, Allah la ilaha, Allah la ilaha, Allah la ilaha, Allah la ilaha. Ya na farkon halitta, annabi ba mu sirrin yabanka, ni dai har gaban abada, ba zan kuma dakata ba. Wallahi annabi daɗi gare shi, yan uwa mu hankalta, duk taliki mai imani zai so yaban abandinta, ya annabi sha bege mai matsayin da ya man nagata, duk halittu na Allah shi ɗaya ne gwanin gure bauta, ya haya masoyi ka zo nan kai ya goga mai gure bauta, domin shi kaɗai ne ya cancanta kuma mai yabo da kasaita, Allah ka bar mu da manzan Allah mi ta san ambatawa.
Assalatu wassalamu alaika ya rasulullahi, barka da sauka ya aminullahi, shugaba jagaba annabi, gaishe ka nake ya limamin mala'iku, mai hasken da babu tamkarsa, ga mu gabanka sai ka sa mu yi dace, duk soyayyar da babu kai ƙarya ce, ni Abdul a soyayyar ka na zauce, bani da abin so in ba kaunar ka ba, a so ka da Allah shi ne zance madafa majingina, shugaban halittu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya tsarkakakken Ubangiji, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya rahamar Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya darajar mafi girma, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya hijabi mafi girma, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya matattarar rahama, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya hasken al'arshin Ubangiji, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya hasken idanun talikai, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya cikamakin annabawa da manzanni, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya shugaban 'ya'yan annabi Adam baki ɗayansu. Ya na farkon halitta annabi ba mu sirrin yabonka, ni ta yi har gaban abada ba zan kuma dakata ba. Ya sayyidul mursalin Muhammad shugaba muna nema, duk masoyanka ne muka tara abun yabanka mai girma, da amshi begenmu manzan Allah don mu samu alfarma, haskenka ya zamo alkairi nurul hidayatin layi, tun gabanin alo al'arshi ka wuce dukan girma, haskenka ne ke yalwa ko ta ina agunsa mai girma, Allah kaɗai ya san farkonka ya annabin annabawa. Hasken kaman zammanin lahi ya daɗe agun Allah, yana ta bibiyar sashi-sashi har ya zo ga Abdallah. Hasken ka ya fi rana da wata wake batinsa ko fitila, kai ne kaɗai kaga Allah ne zan so na ganka Abdallah. Ka bani sirrikan begen ka kullum na yo shiga wahala, kaunar ka ce soyayya san ka akwai cikar dubin falala, ya annabi annabi ya annabi annabin annabawa. Ya na farkon halitta annabi ba mu sirrin yabonka, ni ta yi har gaban abada ba zan kuma dakata ba. Sallama ta Muhammad ya hasken dukan alamina, sallama ta Muhammad mai ceto a ranar kiyama, sallama ta Muhammad mai farko da ƙarshe gwanina, sallama ta Muhammad mai ƙaunar ma'abban azima, sallama ta Muhammad mai Usman da Umar gwanina, sallama ta Muhammad mai Haidar Aliyu mai girma, sallama ta Muhammad gane gaban kana kasa saiwa. San ka ne madafa mafaka ya hujjatul alamina, ya Ahmadu ya Hamidu ya Wahidu manzo gwanina, mai barin haƙori mai kyan saje abin so a gona, duk batun da zan furta kanka Muhammadu macecina, nai kaɗan na furta domin matsayinka ya fi zance na, asali na kyan halitta kyan hali duk abunka manzona, taka da lafiya manzan Allah ka wuce sanin kowa. Ya na farkon halitta annabi ba mu sirrin yabonka, ni ta yi har gaban abada ba zan kuma dakata ba. San kokari na ɗan huta ba wai zan tsaya da bege ba, sai dan ina son ka manzan Allah ba batun sani na ba,
isa masoyin ka manzan Allah mun fito muna tuba ka amshi begen mu manzan Allah mu ba ma roƙo ba Yahaya masoyin ka manzan Allah ya rike ka ba wai ba har da bi'e fa Abdul shi ma ya rike ka ba wai ba duk masoyanka ne manzan Allah a yau muna tuba ya na farkon halitta annabi ba mu sirrin yabonka ni dai har gaban abada ba zan kuma dakata ba